sunana comr Yusuf Sani, jami'in hudda da jama'a kuma da kafafun watsa labarai na Ahmed Bee Buhari a jihar Sokoto. Ina so in amfani da wannan dama domin in kira ga matasan jihar Sokoto har ma zuwa Najeriya. So da yawa dai ana ta ganin muna ta watsa wasu abubuwa a kafafun watsa labarai akan Ahmed Bee Buhari. Wasu na ta tambaya wane ne Ahmed Bee Buhari, wani matashi ne mai kishin ƙasa, wani matashi ne ɗan shekara 39 wanda ya fito takarar neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya, wanda ba a taɓa samun irinsu ba a